Wannan ce magana mafi tsada da na taɓa ji an yi game da maganar dan Bello akan shugaban kungiyar Izala Dr Abdullahi Balalau, inda Farfesa Dr Sa'id Ahmad Dukawa ya aika da sako mai kimanin minti 17. A cikin wannan bidiyo, Farfesa ya zargi dan Bello da yunkurin ɓata sunan Dr Abdullahi Balalau ta hanyar amfani da salo guda biyu. Ko dai amfani da abin da dokar ƙasa bata hana ba, amma shigar da shubuhi da farfaganda ciki dan a kalli Dr. Abdullahi Balalau ba a matsayin wanda ya cancanta ya wakilci al'umma ba, ko kuma amfani da abin da aka kago wanda kwata-kwata bai tabbata ba shi da alaka da Dr. Abdullahi Balalau aka kirkira aka jingina masa duk da nufin bata masa suna. A cewar Farfesa, ba yau dan Bello ya fara bibiyar malamai da ire-iren waɗannan manganu nasa wanda suke nuni da tsantsar keta da kiyaya ga malaman addinin musulunci tare da yi musu zagon ƙasa ba. Ko a lokacin zanga-zangar yunwa, dan Bello yana cikin waɗanda suka ta nuna al'umma cewa malaman addinin musulunci ba mutanen kirki bane, ba mutane ne da suka cancanci su jagori al'umma ba, da hujjar cewa kawai sun yi goyon bayan a yi zanga-zanga. Wannan ya faru a baya tun lokacin da malaman addinin musulunci suka dage da yawa daga cikin su ba su goyi bayan wannan zanga-zanga ba. Wannan kusan hada da waɗanda suke da alaka da siyasa da waɗanda ma ba su da alaka da siyasa. Hatta irin su Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, waɗanda suka fito suke ganin ya kamata a gwamnati bore, da yawa daga cikin su sun dawo sun nuna rashin goyon bayan su, musamman da abubuwa suka fara fitowa na rashin kyautawa, suka fahimci cewa so ake a fake da zanga-zanga a aikata abin da aka aikata. Abubuwan da suka biyo baya a cikin zanga-zangar ya fassara zurfin hankali da hangen nesa malamai game da abubuwan da wato mummunan sakamakon da zanga-zanga za ta iya bayarwa a wannan yanayin a wannan lokacin. Kaɗan cika ko da surutu, bari in haɗa ku da Farfesa domin ku ji waɗannan tsadadan kalmomi daga bakinsa game da shahararre dan Bello. Zargin dan Bello akan malamai, kamar yadda mutane da yawa suka sani, tun ma lokacin yunkurin zanga-zangar gama gari ta ƙasa da matasa suka sosi saboda halin da ake ciki na yunwa, dan Bello yana daga cikin waɗanda suka yi ta ƙoƙarin sai sun nuna laifin malaman da suka ce kada a yi zanga-zangan nan. To yanzu ga alama bai ajiye makaminsa a kansu ba, kamar yadda aka sani ya nuna hoton Sheikh Balalau. Kun san wannan, kun shaida shi wane ne wannan mutum da kuke gani, account ɗinsa 30 da kaza, sannan kuma daga ciki akwai guda kaza da aka ba shi kwangila, gwamnati ta ba shi kwangila. To idan malamai suna karɓar kwangila a hannun gwamnati, idan gwamnati ta tashi matse talaka, ta yaya za su iya tsawatar mata? A haka sai ka ji kaman yana da gaskiya, kaman ya damu da talaka ne shi yasa yi haka. Amma kuma akwai kurakurai a cikin wannan abin da yi. Na farko, shi kansa a ce su ka yi binciken kwakwaf ka gano wani ɗan ƙasa akawun nawa yake da shi, sannan ka zo ka gaya wa duniya, bayan yana da yancin ko iyalinsa in baya so su san yawan akawun ɗinsa, ba dole ne su sani ba, in ya mutu sa sani, amma ka je ka kwakwalo ka gaya wa duniya cewar yawan account ɗinsa kaza ne. Sannan kuma babu wata doka da ta haramta wa mutum mallaka accounts da yawa din, ba wata doka da ya saba wa ta ƙasa ko ta addini cewa dan me ya mallaki account kaza. Amma wannan abin da kai yana son ijefa talaka cewar wai wannan mutum ba shi da gaskiya, kaman ba shi da wata gaskiya, wanda wannan cutarwa ce ga wanda aka yi wa haka. Damuwarsa ta biyu, idan an karɓi kwangila, ta yaya za a yi wa gwamnati faɗa? Ita ma kuskure ce, za a iya karɓar kwangila a yi wa gwamnati faɗa, kuma ku 'yan jarida ku shaida ne akan haka. Kusan duk wata kafar yaɗa labarai, da ta jarida, da ta talabijin, da ta rediyo, tana fatan gwamnati ta sata a jerin waɗanda za a baiwa kwangilar yaɗa manufofin gwamnati. Ana karɓa wannan kwangilar, kuma kafafen yaɗa labaran suna faɗa wa gwamnatin gaskiya. Jaridar da yanzu na san gwamnatin tarayya ta fi kokawa da ita ba kamar Daily Trust, wanda kuma yake ganin kamar wata abin nan ɗinsu ce, musamman da shi ministan yaɗa labarai ya yi aiki a Daily Trust, gani ike yi dan me yana cikin gwamnati Daily Trust za ta dinga faɗan abin da
yake ba daidai wani gwamnati. Kuma shi ma yana jarida kuma yana da jaridar kansa, amma ana baiwa jaridar kwangilar yada labaran gwamnati da manufofi da tallata ma da ma yi wa jami'an gwamnati munnar zagayowar ranar haihuwarsu, ai ta buga hotunansu, ai ta wannan anan jaridu suke samun kuɗi mai yawan gaske, amma kuma suna faɗa gaskiya gwargwadon iko. Sabo da kaza baya yanka kaza. Yanzu a wannan gidan rediyon, a wannan shirin namu, ai mutane za su shaida cewar karfe 11 dare na ranar Asabar aka san ana maimaita shirin, amma sau da yawa yan siyasa ne ko na gwamnati ko na waje su zo su saye filin sai su faɗa abin da suke so su faɗa, amma suna gama faɗa sai a saka shirin namu, kuma watakila abin da za mu faɗa ya ci karo da abin da suka tallata. Wannan bayanin gidan rediyon ya faɗi gaskiya ba, amma kuma ya karɓi kwangilarsu. Ya yi kuskure a wannan yunkurin da na farko. Kuskure na farko shine kwakwalo sirrin mutum ka faɗa ba tare da wata hujja ba. Na biyu, zatansa na cewar idan malamai suna karɓar kwangila da wurin gwamnati ba za su faɗa mata gaskiya ba. Ba nan ne nake ba da misali cewar ai kafafen yada labarai suna karɓar kwangilar gwamnati kuma suna faɗa mata gaskiya. Don haka malami zai iya karɓar kwangilar gwamnati, zai iya faɗa mata gaskiya, zai kuma iya karɓar kwangilar gwamnati ya faɗa gaskiya, za kuma ta iya yiwuwa baya karɓar kwangilar gwamnati kuma baya faɗa mata gaskiyar. Saboda haka ba wata alaƙa ta kai tsaye da cewar dan an karɓi kwangila ba za a faɗa gwamnati gaskiya ba. Kuma shi yanzu Sheikh Balalau da itsame shi ya faɗa masa wannan maganar, da shi aka yaƙi gwamnatin Tinubu a abubuwa guda 3 wanda suke wa Tinubu ciwo har yanzu. Na ɗaya, da ita san yaƙi da Nijar, da shi malamai suka haɗu aka yi aka ce ba a yadda ba, da ni aka rinka zuwa Abuja, da Tinubu bai gamsu da yadda muka rinka gana da ministoci da NSA ba, ya ce mu zo muna son ya gana da kanshi shi da mu, ko ya ɗauka kwarjininsa ko kwarjinin kujera ko kwarjinin vilar za ta sa a sauya matsaya. Ya zo ya faɗa, aka faɗa, ya kai matsayin da roƙo, duk da bai kamata a ce abin nan, amma saboda mahallin shahi, matsayin da ya roƙi dan Allah a taimake shi, dole a tsawatarwa da yaran nan na Nijar. Aka ce akan wannan ba za a taimake ka ba, kuma wallahi duk wanda zai ji maganan mu za mu gaya masa kai yadda ba za a taimake ka ba. Haka ya haƙura bai yaƙi Nijar ba. Na biyu, ita san mai dokar auren jinsi, malaman nan ne suka ca, nan ma aka dinga kai kawo, aka gayyace mu wai a wayar mana da kai cewar abin nan ba inda muka zata bane, gashi suka faɗi abin da za su faɗa, aka mayar musu akan dole suka ja da baya akan wannan doka. Na uku, dokar harajin nan, shi ma malam duk da cewar sauran 'yan ƙasa ma suna ba da gudunmawarsu, kafafen yaɗa labarai, ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauransu, amma fa babu wadda take girgiza gwamnati kamar wannan abin nan din na malamai, wannan hudubobin na malamai da kuma mambarin rukansu na karatuttuka, ba abin da yake gigita gwamnati kamar wannan. Shi yasa ba wanda suke gayyata da zarar sun ji kishin irin wannan kamar malamai din. Shi ma da ni aka dinga yawon Abuja da Balalau din, suka yi rarrashin duniya, suka nuna dokar harajin nan ƙwararru sun gama duba ta, sun tabbatar musu ba matsala. Muka ce ga malaman waɗannan ƙwararrun naku a cikinmu su muku bayani. Dole suka yadda cewar sun yadda cewa akwai matsala a dokan nan. Saboda haka sai da suka dawo, dole suka yi sahihiyar jin ra'ayin jama'a, aka je aka gabatar musu. Wannan ce ta buɗe kofar da duk wani ma wanda yake so ya gabatar da abin da zai gabatar ya gabatar, har da gwamnatin Kano. Saboda haka waɗannan abubuwan guda 3 sun ƙaryata zaton ɗan Bello na cewar idan an karɓi kuɗin gwamnati ba za a iya gaya mata gaskiya ba. Saboda haka shine nake son ya ji ya sani cewa za a iya karɓo kuɗin gwamnati ko na kyauta ne ma, ba ma na kwangila ba, ballantana na kwangila.
ba abin da ya haramta malamai karɓar kwangilar gwamnati. Abin da zai haramta musu kawai su karɓa su ƙi ko su ƙi wanda ya kamata. A nan kuma shikenan sai a hukunta su kamar yadda ake hukunta kowa. Wannan shine abin da ya kamata ɗan Bello ya sani. Sannan akwai yunƙuri na ɓata malamai da waɗansu ke so su. Yanzu in ba a yi hankali ba, yanzu ɗan Bello garin ƙoƙarin ya nuna ba fa ɓangaranci yake ba, kwana biyu sai kuma iban kaɗo cewar ga account ɗin Khalifa Karibullah, ga shi gwamnati ta taɓa bashi kaza. Kwana biyu sai ice ga account ɗin Sheikh na Dahir Bauchi, gwamnati ta taɓa bashi kaza. To sai me gwamnati ta taɓa ko kyauta ta ba su, ballantana kwangila. Shikenan mutane da dama sun ce ba sa son malamai su shiga siyasa, ba sa son malamai su karɓi mukamin siyasa, ba sa son malamai su karɓi kyautar 'yan siyasa. Kuma a ce ba a son malamai su karɓi kwangila, sai dai kawai sai dai su noma ko su yi mai su samu kuɗi. Kuma kullum malaman nan talakawa suna tafa gidajensu, wani ya ce ba abincin da zai ci, wani ya ce an rubuto masa magani a asibiti da zai iya biya ba, wani ya ce gidansa ya ruguje, wani ya ce zai aurar da ya bayar da zai yi, wani ya ce ya rasa aikin ya taimake shi, wani ya ce ya rasa jarinsa ya karye a taimake shi, wani ya ce yana fama da kaza ko addu'a ce a bashi. Kullum a tafi ake nema a gurinsu. Shi kenan kuma ka ce amma duk wata hanya da za su samu kuɗi kar su bi ta, kar su shiga siyasa, kar su karɓi mukamin siyasa, kar su karɓi kyautar 'yan siyasa, kar su yi kwangila su samu kuɗi. Saboda haka wannan ba daidai ba ne malamai su kwangilarsu. amma sun fi so irin ku a jami'a ba me muke a jami'ar mu da kamfanonuwa sun fi son irin wayannan haka suke so. Amma kuma ai talaka ba sa zuwa gurin mu neman wannan taimakon ko ba sa zuwa gurin mu, ba sa zuwa gurin mu. To yan uwa sun san duk wani dangi ya san malamin makaranta daidai iya karfinsa, saboda haka iya daidai karfinsa yake neman taimakonsa. Kuma sannan a malaman jami'ar ma akwai wadanda suke kwangila, ba akwai masu consultancy firms ba. Ni kaina mutane nawa ne suka dinga ban shawarar na bude makarantar koyar da 'yan siyasa ko na dinga samun kuɗi. Su mutum ya ga dama sai ya bude ya samu kuma shikenan gwamnati ta ce ga kwangila nan in hori mutane kaza, sai na ce ba zan karba ba saboda kan na zo in ki gaya mata gaskiya. Ka gane? Saboda haka wannan kuskure ne. Wato bari in baka labarin yadda na canja tunanin wani dan jarida, dan uwanka dan jarida akan malamai. Wata rana wani dan jarida sai iban labari cewa wani babban dan siyasa ya ce masa, wallahi wani da ka san abin da na sani game da malaman nan, da waɗansu ko sallah ba za ka bi su ba. Sai na ce masa, to da wannan dan siyasar da Allah wa ifi sanin su? Sai cewa ina da haɗi, Allah ne ya fi sanin su. Sai na ce to sai Allah da yake raba abin da kowa zai yi, ya ce kai ka zama ɗan jarida, ni na zama malamin jami'a, shi ya zama ɗan siyasa, wancan kuma ya zama malamin addini. Sai kuma ya ce mafi muhimmancin aiki shine wannan malantar. waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Su Allah iyo wannan taken. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma yace al ulama'u warasatul anbiya. Sai na ce masa to shikenan Allah kuskure yi? A'a, bai san su ba, ya san su, ya bar su a wannan sana'ar. Bai san abin da dan siyasan nan ya sani ba na bangaren rashin kirkin su da rashin ko menene komai munin sa ya sani, ya kawar musu da kai. Me yasa shi dan siyasa zai ji ba zai kawar musu da kai ba, har yake jin bai kamata a bi su sallah ba? Yace wallahi ya fahimta, kuma shi dai kan ya sako daga wannan, kuma in suka sake hira da wannan dan siyasa zai masa wannan bayanin cewar kawai dan Allah idena rigima da malaman nan, kawai ya kyale su da mahallicin su. Yace shikenan, kuma ban ce fa ba sa yin kuskure ba, amma abin da nake cewa mu kyale su su gyara kansu da kansu. Malami iwa malami nasiha in yayi kuskure, ko kungiyar su ta masa nasiha, in kuma yayi laifi hukuma ta hukunta shi kamar yadda ake hukunta kowa. Wanda duk laifin da ya kamata a hukunta shi, a bi da shi ta hanyoyin shari'a, a gurfanar da shi, a hukunta shi.
amma zancen a zo a ce mana mu rabu da malaman nan duk ba na zamani ba duk sun kare na alherin, mu rabu da su, mu daina, shikenan iza mana koyarwar mu jira yan TikTok su koya mana addini da faɗakarwa da komai yan TikTok ne yanzu za su koya mana addini. Faɗan ma da suke wa gwamnatin yan TikTok sayi mana, to ba daidai ba ne. Mu da kanmu muna kuka cewar ba wani mai faɗa a ji yanzu a arewa alal misali, shikenan amma da kanmu kuma mun zo muna son sai mun rusa malamai wanda su mutuncinsu ne idan ragu. Su 'yan siyasa sun rusa nasu da kansu, na sarakuna suna jan mutuncin a cikin tabo, su 'yan siyasa na malaman ne ya rage, kuma mu taya 'yan siyasa rusa shi. Shikenan mu dawo mu jira 'yan TikTok su jagorance mu, kuma 'yan TikTok din wanda ifi followers, kuma wanda ifi followers din watakila wanda ifi tona mutane asiri, ifi tsageranci, ifi zage-zage, shikenan shine zai tarbiyantar da al'umma. Mutane da dama da suka yi kokarin yin haka, yunkurin yin haka, wallahi sun Allah ya bushe hasken su, ka gani. Ni dai ba daidai bane a lissafin, amma ni na san da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da 'yan jarida waɗanda suka taso da haske, amma da suka shiga hurumin cewar sai sun yi soki malamai, su hasken su ibishe, suna nan a raye waɗansunsu, amma ko magana su ba a yi. Kuma watakila ba wai saboda wannan malamin ɗaya ko biyu ko uku da aka ga laifinsu ya bayyana ake son sai an tona musu ba, amma watakila saboda wannan bayanin da na yi cewar sana'a ce da Allah ya ɗaukaka ta, ya arawa wasu dama, ya kawar musu da kai da kurakuransu, isi yi ta, isi masa tiritiri da addininsa, yake kawar musu da kai akan kai ka ce kai ba za ka kawar musu da kai ba, sai ka tona musu asiri, sai Allah ya nuna maka iyakarka. Wataƙila ba sai sun maka wata addu'a ba, su ne suke tiritiri da addininsa, ya ce babu sana'ar da tafi wannan, kuma kai kana son sai ka yaƙe su, ba sai sun ma wata addu'a ba, sai ka lalace wallahi. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu gani. Kar ka manta fa na taɓa cewa dan Bello yayi daidai, ya ɗauko abubuwa na taimakawa masu mulki su hau kan siddi sosai, na ce ya kyauta ya daidai, amma a wannan na baranta da shi domin ya wuce gona da iri. Yawwa, sannan kuma akwai guragurai a cikin wannan abin. Ko a 'yan siyasar ba dole ne sai ka ɗauko wani ka nuna hotonsa ka ce wannan mara gaskiya ba ne, a ka faɗi siffofin abubuwan da kowannen ka don gyara ya fi zama gyara. Ko a 'yan siyasar ita kanta kujeran mulki, wato shi mulkin na Allah ne yake arawa wasu a wani lokaci, to shi yasa ba a san shi ma wanda yake kan kujerar mulki kai masa tsageranci saboda kujerar ba dan shi ba. Shi yasa da wahala ka ji mun fito mun zagi shugaban kasa ko gwamna, sai dai mu ce akwai yara a guri kaza, akwai yara a guri kaza, kuma duk inda muka haɗu su zamu ba su girma, zamu girmama su, amma zamu gaya musu a daɗa duba guri kaza da guri kaza, muna ganin akwai kuskure. Shikenan, amma ba mu fito mu ce za mu yaƙi kujerar ko mu zagi wanda yake kai, kamar yadda ake ziga mutane sai su shiga kafafen yada labarai ko social media, ko su zo su biya kuɗi a fili sai awa ɗaya ko minti 30 su ci mutuncin gwamna, su ci mutuncin shugaban ƙasa. Duk ba daidai ba ne. Yawwa, amma abubuwan da suke yi ba daidai ba a faɗe su, a ja hankalinsu su gyara. Allah ya sa an fahimce ni. Amin.